Ni sunana Bello Galadanci, ni ɗan asalin unguwar Galadanci ne a ƙaramar hukumar Gwale. To barkanku da dawa wannan tasha tamu mai suna North Stars. A yau ne na kawo muku ci gaban labarin wato Bello Galadanci wanda aka fi sani da ɗan Bello, wannan shahararren ɗan TikTok ɗin da kwana biyu yake ta faffasa kwai na maganar zaɓe da kuma APC gaba ɗaya da kuma yanayin mulkin da muke ciki. Amma abin da ya samo asali ne musamman wannan lokacin zanga-zangan a nan ne wasu suka sai shi wato shi ɗan Bello kenan. Ka sani dai kullum na kasance ina kawo muku update wanda ya shafi ƙasa gaba ɗaya, ina kawo muku kullum in posting muku. To shi da yau Bello ya kamar da ya posting a account nashi na Twitter ya ce babu gudu babu ja da baya. Wannan barazana da ake ta mushi ta cewa za a kamo shi ko kuma za a tura wata kungiya ta kama shi ko kuma za a ɓoye shi, har wasu suke mushi barazanar kisa, ya ce to sai dai a ta yi. Don gaskiya shi yanzu ya fara wayar da kan 'yan Najeriya gabaki daya. Kamar yadda kuke gani dai wayannan content din nashi yadda yake yin bidiyon shi kenan, wato zai yi shi ne kamar in form of irin comedy haka, sai rinka bayani kamar yadda abubuwa suke faruwa a ƙasa dai. To wasu sun ce dai hakan ya musu kyau, wasu sun ce bai musu kyau ba, to dai ban san dai ra'ayinku ba. Amma dai ya ce yanzu ya ɗaura ɗamara da buɗe musu aiki kamar yadda ya yi ma wato Goggo, matar tsohon gwamnan Kano kenan da ya sauka, ya buɗe mata aiki gaba ɗaya gaskiya, wanda wasu suke cewa bai kyauta ba. Da ya ƙara da cewa zai sa kafa ɗaya da azzalumai wajen tona musu asiri, duk wani asirin su da ya sani zai bankaɗe, kuma zai ci gaba da yin bincike akan abubuwa da yawa domin ya fito ya bankaɗa wa mutane su san halin da suke ciki. Idan za su karɓi yanci ne su karɓa, idan ma dai za su ci gaba da addu'o'i ne da sauransu sai su ci gaba. Amma dai shi wannan jarumi ya ce yanzu ya sa kafa ɗaya da bankaɗa asiri, kuma ya ce ba wani kuɗi ko cin hanci da za a biyo shi da shi ko wani abu ya karɓa. Shi gaskiya niyyar shi kenan ya ci gaba da buɗarwa talakawa kai, kuma yana buɗe musu ayyuka suna gani a fili, saboda mun rasa ire-iren su a wannan ƙasar. Tsakani da Allah abubuwa da yawa suna faruwa talakawa ba su sani ba. To ɗan Bello dai ya sha alwashi, akwai Jafar, akwai Bukarti, to da dai sauransu. Gaskiya muna da buƙatar irin su sosai, amma dai ban san me ra'ayinku ba. To amma dai gaskiya muna buƙatar irin su sosai a cikin wayannan arewacin namu, saboda mu rika sanin inda mulkin ya tafi kuma inda za a dawo. To dai in kawo muku zance kusa, Bello zai ci gaba da saka videos, kuma duk abin da ya sake za mu zo za mu tattauna akai kamar yadda muka saba. To ku kasance tare da ni, ku danna mun like kuma kuma subscribe saboda ku karfafa ni. To duk wani sabon labari zan kawo muku a gurguje. Ni ne naku babban yaro, ku kasance tare da ni kuma ku danna mun subscribe.